الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا قل هو الله أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية. العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافيا. البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فرادهم من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم، وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا أمة الإسلام يا حراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا من فارا واد جبد الغديا جا الله مدو كين سركي واند تكي رحمة سا دتو سيوسا دا عمين چه وسا يتالا مو اوانا انجرين باكوري دم مهورا و بيديا اسر تسعين دوري متا yau wato kusan shigowa ta bakori na farko kenan a rayuwata. Bakori na kan zo na raka ne na wuce, ai shi da wajuzuka da dama da manasabobi da yawa wanda aka bukaci na halarci wannan gari, amma Allah bai kaddara ba. Sai yau Allah ya kaddara, yau kuma da Allah ya kaddara ga mu a cikin garin Bakori. Manasaba wacce ta hada mu a wannan wuri shine dan uwan mu a musulunci Malam Mura, akan ce mai cassette, domin yana cikin masu yada da'awa ta sunna a wannan kasa. Allah madaukakin sarki wato ya masa promotion, ya amarya ya kuma gayyace mu walima.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka kira shi zuwa walima ya ansa bisa ansa kira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka halarci wannan gari mallam nura ina addu'a wannan aure naka Allah ya sa albarka a ciki amin da kai da amarya da uwar gida Allah ya zauna da ku lafiya ya azurta ku da zuriya tayyiba akwai addu'a da nake yi a wajen walima mallam nura kai ma ina maka irin wannan addu'a Allah ya sa amarya da na farko da za ta haifa ta haifi Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna wannan shine babban dan amarya da muke bukata da na biyu sai ta haifo Sheikh Abubakar Girwar Gungu da na uku sai ta haifo Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano to in ta ga dama daga nan ta bari in ta ga dama daga nan to ta haihuwa eh wayannan na sai da suka hallara to dan bidiya ba sai an ce masa sai inda dare masa ba wato darasin da zan gabatar ni ma wata kila ba tsayi zai yi sosai ba akwai alamun rahama a cikin garin muna bukata Allah ya bamu mai albarka an samu riba biyu kenan ga walima ga kuma rahama ta sauka wato malamai sun ce ta hanyoyi guda uku ne ake yin aure da inda ka ji za a yi aure to ta hanyoyi guda hudu ne ake yin shi hanya ta farko uban ɗa ya zaɓa wa ɗansa mata wannan ya halatta a musulunci kai uba ka zaɓo wa ɗanka matar da zai aura saboda wannan ya tabbata sayyidina Umar radiyallahu anhu Allah ya ƙara masa yadda wato a lokacin da yake khalifa da daddare yakan rinka zagayawa cikin gari me yasa yake zagayawa domin ya rinka sauraron wato mutane idan suna fira ya ji su wake zagin gwamnatinsa akan me suke zagin gwamnatin kuma domin gwamnatin ta gyara wanda shi ne amfanin security a gwamnatin musulunci su zagaya cikin gari su ji su wake zagin gwamnati sai su koma su sanar da mai gida a office su ce fa akwai matsala talakawa suna complain domin gwamnatin ta gyara ba wai dan a yi maganin masu zagin gwamnatin ba a matukar abinda suka faɗa gaskiya ne to security abinda ake bukata ku je ku samu oga a office ku gaya masa ku je ku samu gwamna a office ku samu shugaban kasa a villa ku sanar da shi ku ce look your excellency people are complaining that you and your wife her excellency you are undermining their money to sai a sanar da mai gida shi kuma sai dauki matakin gyarawa a irin wannan yawo da sayyidina Umar radiyallahu anhu yake yi sai ya je kusa da wani gida sai ya ji wata mata tana fira tare da wa tana fira tare da yarta tana ba yar umurni cewa ki ɗebo ruwa ki ƙara a nono domin nonon ya yawa in mun je sayarwa mu sami kuɗi da yawa sai ya ji yarta ce a'a mama Umar fa yana yin wa'azi yana cewa ƙara wa nonon na ruwa da ake ba ki sai wata ce tafi daga nan saka rabon za saka rabon ki yayi muka ƙara Umar ya sani ne ki ƙara kawai domin mu sami guri sai ta ce to ai idan Umar bai sani ba asalin dokar ba ta Umar bace ta ubangijin Umar ce kuma ubangijin Umar yana kallon mu yana jin mu kai sai na Umar yana jin wannan magana sai ya lallaba sai ya tafi washe gari da yaje gida sai ya dauko dan shi sai ya kawo sai ya sallama mai gidan ya fito yace a gidanka ne ake da yarinya kaza da kaza yace eh yace ina so ka ba wato dana auren wannan yarinya wannan yarinya dan sayyidina Umar radiyallahu anhu ya aure ta kuma Allah ya saka wa auren albarka domin ta hanyar wannan aure ne ya kubuza aka samu zuri'a ta hanyar zuri'ar wannan aure ne aka haifar da
Khalifa Umar ibn Abdul Aziz wanda ake cewa al-Khalifatul Khamis wanda saboda tsananin adalci sa a lokacin da yake khalifa ka karanta tarihul khulafa na Imam Suyuti da kura da akuya suka yi kiwo a wuri daya kurar bata taba akuyar ba wannan saboda tsabar adalcin khalifa ne wani balaraban kawai sai kura ta kama tinki yasa yana kiwo sai aka ga yana kuka aka ce saboda tinki ya guda daya kake kuka yace ba saboda tinkiyar nake kuka ba ina ji tsoron kada Allah ya yi wa khalifa rasuwa domin a rayuwarsa ba mu taba ganin wannan da idanunmu ba yana dawowa headquarter labarin da ya fara samu shine Allah ya yi wa khalifa Umar ibn Abdul Aziz rasuwa gwamnatin Najeriya da take cewa tana so a magance fashi da makami da gwamnatocin jihohi yaudar talakawa kawai ake so ayi idan ana so a magance ƴan kwanta-kwanta a hanya ba a hana ƴan kwanta-kwanta da makami masu kwanta-kwanta da bindiga a kan hanya matukar akwai masu kwanta-kwanta da biro a cikin ofis dole a samu ƴan kwanta-kwanta a hanya matukar akwai ƴan kwanta-kwanta a local government secretariat look Mr. Honorable Chairman anyone as the best kwanta-kwanta is the local government kwanta-kwanta must be on the road idan kare shugaban ƴan kwanta-kwanta a ofis dole a samu ƴan kwanta-kwanta a kan hanya bayan da za a yi a daina kwanta-kwanta a kan hanya ga ƴan kwanta-kwanta a gaman house bayan da za a yi a daina kwanta-kwanta a hanya ga ƴan kwanta-kwanta a asarok shi yasa a Najeriya mu ba ƴan kwanta-kwanta kawai muke da su ba da ƴan kwanta-kwanta da ƴan tashi-tashi idan kana kan hanya akwai ƴan kwanta-kwanta in ka dawo gida ka kwanta kuma akwai ƴan tashi-tashi menene muhalli shahid wane ne ya zaɓa wa ɗansa aure uba shine ya je zabowa ɗansa me ɗansa mata wannan hanya ce da ake yin aure ake samo mata a cikin addinin musulunci hanya ta biyu shine uban yarinya ya zabowa wato essa miji da kansa shi uban yarinyar da kansa ya zaba wa essa mijin da za ta aura ya zaka ka samu wannan wannan ya tabbata a rayuwa ta ainihin wato magabata uba ya samawa ya tafi nema wa ƴarsa miji ba wai abin kunya bane sayyidina Umar radiyallahu anhu a lokacin da Hafsa radiyallahu anha mijinta ya rasu bayan ta gama ta kaba ya je ya samu sayyidina Usman yace ga ƴata Hafsa ta gama ta kaba idan kana so in baka ita ta aure ta sayyidina Usman yace ban shirya aure ba a halin yanzu da ya wuce gaba sai ya sake samun sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sai yake ce sayyidina Abubakar ga ƙata Hafsa ta gama ta kaba idan kana son ka ina so ka aure ta sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sai ya shiru da masa magana ba yace sai ma ya jije hausa sayyidina Abubakar akan sayyidina Usman sai ya wuce sai ya zo ya ba mai dan Allah sallallahu alaihi wasallam labari sai annabi ya ce kwantar da hankalinka da sannu ƴarka za ta auri wanda yake Usman alkhairi shi kuma Usman zai auri wanda take ƴarka alkhairi ba dade ba sai ga sayyidina Usman ya auri mai dan Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri wanda take Hafsa ko bai aura ba shi kuma mai dan Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa sai ya auri Hafsa ta auri wanda yake sayyidina Usman ko ta zo da yake da shi wane ne ya tafi nema wa matar ƴarsa miji uba da kansa ne ya tafi nema wa ƴarsa miji wannan a zamanin sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka dawo akan tabi'ai nan ma irin wannan ya faru a ina irin wannan ya faru ya faru a wurare da dama daga cikin wuraren da ya faru akwai auren wato Abdullahi ibn Wada'a da ƴar Sa'id ibn al-Musayyib Sa'id ibn al-Musayyib tabi'i ne har ma kirari ake masa ake ce masa akhirul mutaqaddimi ɗalibinsa Abdullahi ibn Wada'a sai aka kwanaki ba gaishe ya zo karatu ba ran ne sai ga ɗalibin ya zo sai ke cewa ya balbaga kana zuwa makaranta ba yace Allah gafarta malam mata ta ce Allah ya mata rasuwa yace to ya bu ga yace ni janaiza ba yace aka ramaka la aiki ya maka yawa ga karantarwa ga da'awa ga sulhu ga abubuwa ga aikatawa shi yasa muka dauke maka sai ke to yanzu kai aure ne yace Allah gafarta malam wazo ban mata a garin nan yace saboda me yace saboda kabar talauci da nake fama da shi talauci babban magana
aliyu abinu yake talauci mutum mai baki mai kizo da doro annakiya idan ya iske yaro yakan tantara shi ya mai sheshi tsoho da karfin tsiya idan ya tabba tsoho yakan tara sashi ya rame ya bushe kaman tsarkiya yace kai mutum mai mutunci idan ya talauta a dauke shi mugun da ba gaskiya tsabar talauci sai yace akwai wanda zai baka yace wa zai bani yasa yace ni zan baka yata da kaina wato Abdullahi ibn Wada'a sai ji magana kamar shi a fa labarin shuni don ya san yarinyar dan shugaban kasa ne yake neman yarinyar yarinyar za ta tafi presidential villa ne amma a ce ba za a ba dan shugaban kasa ba a ba wa a ba almajiri yanzu da Allah ga alaramma yana mai aure da kansila a nan garin Bakoriwa zai kada wani zai kada kansila ko kansila zai kada shi yanzu da ake magana matar kansila za a sa mata salary naira 60 a wata sai alaramma yazo yace shi du'a du wata zan koya miki aya 60 Allahu akbar Abdullahi ibn Wada'a yana mamaki Sa'id ibn Musab yace na baka kace ka karba yace na karba yace jama'a ku shaida shi fa Abdullahi ibn Wada'a dirhami biyu ya mallaka a duniya a lokaci da wannan ne ka karanta fiqh sunna da wannan hadisa ya istidlali yake cewa sadaki ta kasa yace baya da limit saboda Sa'id ibn Musab ya daura auren kasa da dirhami biyu kawai sai aka ji ya fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiru sai ya fara kudubatul haja bayan kudubatul haja fata inbidiya ba kun san daurin auren inbidiya wato akwai kwa macala saboda su musu ba sanya ake siga ba Allah ka raba mu da dan bidiya amin dama in yazo sai ya haka wani tsoho za a samu wanda ya shekara 63 a cikin bidiya duk furfure sa a cikin bidiya ta tsoro sai ya ce to muna neman iri kaji sai ka ce wanda zai tafi da shan albasa sai a ce irin mai sai a ce irin mutum sai a ce mun baku sai a ce mun karba to kai in kai shaida ne a shaida zurza kai wa aka ba waye karba ya sunan matan waye miji mun taba zuwa daurin aure da su Sheikh Yakubu Musa Hassan da su Malam Abdul Basir a nan cikin jihar Katsina kai Katsina wa akwai sauran aiki gaban ku kun san me yake faruwa wai sai aka zo za a yi siga sai aka ce idi ya je gidan hali ya daimi da ya an ba shi shi kuma ya ba malam muhtari jama'a ku shaida nace wallahi shaida zuriya ina kai shaida nan to wane ne angon idi ne angon ko malam muhtari Allah ka gafarta mana dole a haifo shaida a wannan auren kun san me yake faruwa ana gama aka ce tashi an gama daurin aure sai ka jira amarya ya kama hanya ya nufi gida wani wani irin aure ne wannan sai ka ce auren yar bebi ya kwanta da daddare ya gagara bacci in kada za ka iya bacci wai auren nan kan da gaske ne can sai wata hikima ta faɗo masa ya ce ya san yadda zai gano auren da gaske ne ko ba da gaske ba ne ya za ka gano a cikin ransa sai ya ce gobe zai je ya ce yana son garin amaryar idan an yadda ya ganta to daga nan sai ya fara gano bakin zarar in an kore shi kuma ya san inda zai nemo shi daga nan can kuma sai ya tuna to ayin yadda ya kamata ya dan mata kyauta to shi da dirhami biyu kawai yake da shi to ya zai ina zai samu bashi ga mutane ba sa san ba almajirai bashi yana cikin wannan tunani sai ya ji ana kwankwasa gida ana sallama idan ana ma sallama da daddare kar ka bude kofar gida sai ka san wa yake sallama da yazo ya ce wa ke sallama aka ce Sa'idu ne yace Sa'idu aka ce yace wani Sa'idu Sa'idu dai sai ya ta maza ya bude yana budewa sai ya ga malamin sa ne Sa'idu ibn al-Musayyib yace aka rama kallon lafiya ba za ka aiko in je ba yace abin da ya kawo ni ni ya kamata in zo ba kai ya kamata ka zo ba yace ah me yake tafe da kai yace ka manta an daura maka aure dazu kai ango ne yace Allah gafarta mallan kan auren dama da gaske ne yace ah to ana yin aure da wasa ne yace to yanzu yake an fasa ne yace ah kana goro kai sabuwar amarya idan muka barka ka kwana kai kadai ba mu wa adalci ba amaryar ka ce aka kawo ina amarya take da ma Sa'id ibn Musayyib dogo ne ya sa alkabba da ya dan ba da wuri sai ga wani abu cikin lullubi yace huce daga ciki amarya sai ta shiga daga ciki yace rufe kofar gida ya bude baki ya gagara kulle kofar gida ya mai da kofar gida ya kulle yace na barku cikin abinci
amarya ta jira ya gagara yi mata magana sai ta wuce gaba ta je ta shiga cikin daki tana shiga daki kun san me ta samu a cikin daki sai ta samu ga yar tabar masa ta kwanciya ga yar randar sa ta ruwa ga dan gangamin sa na alwala ga yar jakar makaratar amarya ta jira tana so mata magana bai yi magana ba ya gagara magana sai ta cire lullubi kun san me ya faru da ya kalle ta sai da ya tsori ta tunda yazo duniya bai taba ganin kyakkyawar mata kamar ta ba zan kada zuriya ce san kowa kin wanda ya rasa ba nan ya sha mamaki ba Abdullahi ibn Wada'a mahaddacin Alkur'ani mai girma ne da ya kwankwasa amarya sai ya ji shine mai sai ya kira a gaban ta ba domin tafi shi kwarin tilawa tafi shi karshen hadda hafizatul qur'ana bi akmalihi qira'atan mutqanatan mujawwada da ya dawo bangaren hadisai shi hadisan kawai yake haddacewa sai ya samu amarya ita da hadisai da rijalul hadis gaba ɗaya take haddacewa ya dawo adab ya dawo larabci ya dawo luga ya kutsa ya furmutsa ya zagaya ya komo ya shiga ya nitso ya kai sai ya gane da gawo ma ya huta da zuwa makaranta Allah ya kawo masa malam har gida ya jefa malam goro Allah ya saka maka yi wannan sa'a menene muhalli shahid a ciki wane ne ya samawa dan sa mata uba shi ya zaba wa issa mijin da ya kamata ta aura wannan ya faru da Thabit ibn Qais mahaifin wato Abu Hanifa wato ainihin shima wato ta ainihin wato uban yarinya shine ya zaba wa yarinyar miji wato da abun ya faru shine Thabit ibn Qais yana yawo a cikin garin wato ainihin wato Basra yana yawo sai ya tsinci apple an san apple tuffa sai ya tsinci tuffa a ƙasa ya fara sha sai ya ga she jikin lambu yake reshe ya tsallo danga daga jikin lambu reshen lambun ne bishiyar tana cikin lambu tuffa din ta fado sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya kuma haramta shiga ciki na sai ya zagaya sai da ya gano gedin lambu sai ya shiga yana shiga sai ya samu wani mutum yana bayi wato shine mai wato a cikin lambun yana aiki bayan sun gaisa yace Allah gafarta mallan na shiga wani hatsari ne yace me ya faru yace kaga apple ne na tsinta a waje har na sha rabi sai na gama daga gonar ka yake yanzu abinda nake roƙonka dan Allah dan girman Allah ka yafe mun ga sauran apple ɗinka kuma ka karbi kayanka sai mutumin yace a to an samu matsala gonan nan ba tawo bace ni ma aiki nake a ciki sai dai ka je ka samu mai gonar yace ah ina mai gonar yake yace bainaka wa bainahu masiratu yawmin wa laila tsakanin nan da garin da mai gonar yake tafiyar yini da kwana ce tafiya ce ta 24 hours yace kwatanta mun garin sai kwatanta masa sai ya ga da ya je lahira da rabin apple na haram a cikin sa kare ya taka da kafa yayi tafiyar awa 24 ya fi mashi sauki Allahu akbar da ya kama hanya kamin ya isa garin har ya jikkata ya canza kala ya tambayi gidan mai gona aka nuna mashi bayan ya yi sallama mai gona ya fito suka gaisa yace lafiya yace lafiya kalau yace kaji kaji abin da ya faru to amma an kwatanta mun an ce kai ne mai gonar ga rabin apple din har ya fara bushewa da dan apple rabin apple din sa a hannu abin da nake roƙonka wannan na riga ka nace ka yafe mu mai gida yayi shiru mai gona yace gaskiya ba zan yafe maka ba yace saboda me yace to ina da sharadi guda daya idan kana so in yafe maka sai kai da sharadi yace me sharadi yace ina da wata iya na rasa wanda zai aure ta in ka amince zaka aure ta to sai in yafe maka yace to me yasa aka rasa wanda zai aure ta yace tana da larura makahuwa ce kuma gurguwa ce akan keken abin nan take ba ta iya tashi sannan kurma ce sannan bebe ce to wa zai aure ta amma kai tun da kautsayi ya hau kanka to kai sai ka aure ta Allahu akbar Thabit ibn Qais ya shiru yace yanzu ba za ka yi yafe mun ba yace amma za ka yi auren ta bakar ka bata mun lokacin mu haɗu a lahira kai Thabit ibn Qais ya rike shi ya fashe da kuka yace na roƙe ka yace ba ka zance ka sauci ko ka aure ta ko kuma shikenan sai ya koma yana allazina idza asabarhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi yace me ka faɗa yace ina ganawa ne da ubangiji na yace to sauri nake karka bata mun lokaci yace to ya na iya
da in tafi lahira Allah ya tuhume ni na ci rubin abul na haramu karin aure ta mai gona ce jama'a ku zo a daura auren yanzu kare ce ya fasa aka daura aure aka watsi aka bar shi tsugunar kofar gida da yamma ta yi mai gida yace to ka zo ka shiga wajen amaryar ka sai aka rura masa daki amarya ya kama hanya ya je kofar daki amarya ga amarya a zaune amma ta bashi baya ba fuskar amarya yake gari ba har sai sallama yace as sai tuna ashe kurma ce to yayin da sallama za ta ji to ya zai can sai tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wato idan kai wa mutum sallama assalamu alaikum lada 10 zaka samu assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20 za a baka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu lada 30 za a baka shi ma in ya ansa in wannan ladan za a bashi idan bai ansa ba kuma Allah zai mala'iku waɗanda suka shi wannan alkhairi za su ansa maka sai yace to da zaman banza gara aikin kishiya bari in mata sallama in ma bata ansa ba in cike lada 30 ko mala'iku su ansa mu sai gyara murya assalamu alaikum wa rahmatullah kun san me faru faja'ahu sautun ka sautil bulbuli wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sai ya ji wata murya wato muryar mai zaki wata murya mai dandano radau madau ku san muryar mace ba kamar muryar namiji bane ko ba haka ba ya kato wajen yi maka sallama sai baka tsoron kai wasa amma amarya idan ta yi maka sallama tambayi ango ka sha labari tambayi malam nura idan ta mai sallama sai ji har da wani tajawidi haka a cikin sallama sai ji wani sautin malamai sun siffanta shi da kukan kanari saboda zakinsa an ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya wawaya ya duba bai ga kowa ba sai ya ce wa hal tujibul mala'ikatu bi sautin masamu ashe da aka ce mala'iku za su ansa dama mala'ikun za su ansa a ji muryar su da shi ka alhamdulillah ya ji muryar mala'ika ku ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ahli sunna ku yi kokari ku raya sunna ta sallama sunna ce ne muhimmancin gaske kun ga yan bidiya ba sa sallama idan ya hadu da wani sai ya ce gafara dai kaji sai ka ce wani jaki wai gafara dai ba nan zai baka haushi ba wai sai ya je masallaci ya yi sallah wai ba zai lazimi a cikin masallaci ba sai ka hanya wai sai ya dauko carbi sai ya taho ka hanya yana tafiya kwandal kwandal da ka ce masa assalamu alaikum kaji sai ka ce dan wuta wai shi lazimi yake wai ba zai ansa ba wai assalamu alaikum kai ka san matsayin sallama kuwa ana maka sallama kana bubbuga hannu wai kai ba za ka ansa ba sallama gaisuwar annabawan Allah madaukin sarki sallama gaisuwar mala'iku da mala'iku suka zo wajen annabi Ibrahim wai da wace gafara suka ce ko me suka ce mashi hal ataka hadithu dhaifi ibrahim al mukarramin su jibrilu sun iso ne faru da qalu alayhi fa qalu salaman buga hannu eh qala salamu qaumun munkaru Allah ma aidan ta mun dadi sosai da Allah dan karamai mai tata هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين يا أخي إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون سلمى جيش ورين الجنة أبا كيسا با التكبير لا يسمعون فيها لغوا لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما تو مي اكي سامو اتيكي الا قيلا سلاما سلاما والذين صبروا على وجه ربهم واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه ويدرؤون في الاخره وأنفقوا مما رزقناهم
خلقناهم سرا وعلانيا ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار kai ku saurara ku ci a cikin mala'ikun Allah wanne ne dan turnuku wanne ne wanda yafi kowa bala'i a cikin su da zafi mai zafi zafi sosai akwai kamar mala'ikan mutuwa mala'ikan mutuwa akwai kamar shi to hatta mala'ikan mutuwa in yazo karban ran mai imani sai ya mashi sallama mala'ikan mutuwa in yazo zai zara ran mai imani ka rayu akan sunna sai mala'ikan mutuwa maka sallama kamin ya karbi ainihin rayuwarka Allah ramma karatun yana cikin suratul nahl sai Allah ya ce me allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum salamun alaykum الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم توك سؤال جنة منا سلام عليكم ندخل الجنة ندخل الجنة بما كنتم بما كنتم تعملون الله يتيو ملائكة ما يسون رسك ربيران كسوك ساميك من سركي أبن دزاس يتيو أهل السنة يسون ساميشي السلام عليكم yan bid'a ba su san darajar sallama ba wai shi yasa daga cikin laifin izala a wajen su wai in banda lalatattu yan izala wayanda ba su bin iyaye waye zai yi wa baban su sallama waye zai yi samu baban su su ce masa assalamu alaikum kai dan bid'a ha da Allah in tambaye ka da kai wa mutum sallama za a baka lada 30 assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh in ya ansa a bashi lada 30 wa kafi so ya samu lada dan bid'a bai so shi baban shi ya samu kai dan bid'a kai nake tambaya da baka yi babanka sallama haushi tsoho kake so huta kake so tsoho yaje ina tambaye ka Allahu akbar ku saurara wato Sabit ibn Qais yana cewa ya ji murya mala'iku sai ga amarya ta miƙe tsaye ha sai ga tayi U-turn da ya kalli fuskar ta safta sai ga tun da ya zo duniya bai taba ganin kyakkyawa kamar ta ba idan dan waral ni kai sai sabda kansa kafe sai subhanallahi al-khaliqil azim amarya tace mai gida lafiya tace mai gidawa tace mai gida na mana yace a ta kaka na zaman mai gidanki tace ai ni ce amaliyar yace a matar da na aura babanta ya fada min ce ma makauni yace kai ga idanunki sun fidawa girma ya kai haka tace eh ya ji sadaka abi baba na gaskiya ya fada yace saboda me tace masa qala inni a'ma inni amya anni aguddu basari anil maharib ya kira ni makauniya saboda ina runtsa ido na bana kallon abinda Allah ya haramta ya ce ke kurma ce tace kwarai da gaske ya ce mun kurma saboda bana jin abinda Allah ya hana ya ce ke gurguwa ce tace ban taba zuwa inda Allah ya haramta ba ni a nan gidan nake muharrami na ma ni ban saba gani ba sai kai yanzu da ka zama mijina kai a sanadiyar wannan aure ne aka haifi Imam Abu Hanifa ta je ka karanta wani littafi da ake cewa al-a'immatul arba'a zaka samu wannan hadisa da ta faru amma menene mahallin shahid anan waye samawa ta miji uba ne ya zaba wa ƴarsa mijin da zata aura to hanya ta uku da ake neman aure shine saurayi da kansa ya ga yarinya ta masa
to kuma sai ya je da ni izini a wajen iyayenta idan suka bashi izini sai ya zo ya fira da ita in an fahimci juna dattawa su shigo a daura auren ko ya tura a tambaya masa izini ina aka samu wannan shine auren sayyidina Ali radiyallahu anhu da Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ga Fatima ya ga ta masa sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna wato yana so ya tambaya yace kunya sai ta kama shi ya gagara tambaya ya koma daga baya ya kara dawowa kunya ta kama shi ya gagara tambaya daga karshe dai aka tambaya masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi aurenta sai ga sayyidina Ali ya auri Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanya ta hudu da ake yin aure shine ita yarinyar da kanta ta ga saurayi ta gaya mata yarinyar da kanta ta ga saurayi ya mata ta same shi tace ina son ka idan ka ga nayi maka zaka aure ni to ka tura a tambayi baba na a daura mu na aure ki da kai ba abun kunya bane ya halatta ba kuma dalili ne kai a gare ka wulakanta sai daga baya ba saboda ko ita ta maka magana ko babanta ne ya maka magana kawai saboda ta dan maka laifi kadan ka ce ke saurara ni wannan shegantaka ba za a mu a gidana ba ba fari na je na nemo ki ba ina zaune kan keken dinki na ba ya zakai ka samu wannan shine hadisin mauhuba wacce ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bashi kanta hadisi ne ingantacce hadisin sahal ibnu sa'd an-sa'idi radiyallahu anhu yace ja'at imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah ji'tu ahabulaka nafsi fa sa'ada an-nazara ilayha sallallahu alaihi wasallam wa sawabahu thumma qata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'sa fa lamma ra'at al-mar'atu annahu lam yajid fiha shay jalasat fa qama rajulun fa qala ya rasulullah in lam takun laka biha hajatun fazawwijniha qala hal indaka shay qala la qala idhhab faltabis shay'a fa dhahaba ar-rajul ila baytihi thumma raja'a fa qala ya rasulullah la ajidu shay'a fa qala idhhab waltabis walaw khataban min hadid fa dhahaba thumma raja'a fa qala ya rasulullah la ajidu walaw khataban min hadid walakin hadha izari fa qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma tasna'u bi izarika illa bistahu lam yakun alayha minhu shay wa illa bistahu lam yakun alayka minhu shay فجلس حتى اذا دال المجلس قام فلما راه رسول الله صلى الله عليه وسلم موليا امر به فدعي فقال هل عندك شيء من القران فقال نعم يا رسول الله ما هي سوره كذا وسوره كذا وسوره كذا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تحفظها عن ظهر قلب فقال نعم فقال اذهب فقد زوجتكها على ما معك من القران وفي روايه فقد ملكتكها على ما معك من القران وفي روايه فقد انكحتكها على ما معك من القران وكما تاتي تزوج سامو منزل الله صلى الله عليه وسلم النبي ينزل نعم مجلسه سي غير تايسو تنازو تاتي يا رسول الله نازو ني كلمي ان ماك كاوريني مغلا تاجر با annabi yana zaune daga kan sa mai kalle ta ya saki mai da kansa kasa annabi bai shirye yin aure a lokacin ba kuma yana jin kunya ba zai iya ce mata ba ya santa ba wani sahabi da ya ga haka sai ya miƙe ya ce ya rasulullah in kai baka bukata ni ina bukata eh wani kwararren Hafsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce to je ka kawo sadaki a daura muku aure yace ya rasulullah banda ko me yace je ka lalu ba da duk abin da ka samu kawo yace zaga ya da yace ya rasulullah ba abin da na samu annabi yace je ka samu ko zobe na bakin karfe ya zaga ya zaga ya da yace ya rasulullah zobe na bakin karfe ma ya gagara annabi ya shiru mutumin ya zauna da aka dade bai ji annabi yayi magana ba sai tashi zai tafi annabi sai hange shi yana tafiya sai yace a kira shi da ya kira shi ya dawo da mutumin yace ya rasulullah to ga gauto na sai bata annabi yace to gautar shi kada kake da shi kana daure da shi idan ka bata kai tsirara zaka zauna ko kuma ka bata shi sadaki amma kuma kai ke daurawa to ita bata samu komai ba kenan to da annabi yake zai tafi sai kira shi da ya dawo sai annabi yace masa shin kana akwai wani abu tare da kai na qur'ani yace kwarai ya rasulullah akwai da hadda ashe wani gangaren ne
yace da wace sura da wace sura ka haddace ya kirgawa annabi surori da dama yace duk haddace su annabi yace da ka ko sai ka duba yace ya rasulullah da ka zan kawo su annabi yace to je ka na auren maka ita bisa wannan abin na qur'ani da kake da shi Allahu akbar kenan ya koya mata wayannan surori shine sadakin daura auren menene muhalli shahid wata mata da kanta tazo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce mata yi mata me ya aure ta malamai suka ce wayannan sune hanyoyi guda hudu da ake wato kulla aure a cikin addinin musulunci to yanzu kai amarya ka zama ango alhamdulillah masha Allah barakallah amarya ta shigo cikin gida to ya ake so ka zauna da amaryar Allah ka samu dace ku saurara ku ci wato islam wato wani tsari yazo da shi yadda ake so ango ya kalli amarya ba haka ake so amarya ta kalli ango ba wato ita amarya ana so ta kalli ango a matsayin mai gida ne a matsayin oga shine boss a cikin gida an gane wannan wa amarya shine oga a cikin gida na'am me yasa muka ce shine oga a cikin gida wato da qur'ani yazo zai jingina mata ga mijinta sai ya jingina wato zai jingina miji ga mata sai ya jingina shi a matsayin mai gidanta a matsayin oganta ina zaka samu wannan a cikin suratu yusuf Allah yace wastabaqal baba wa qaddat qamisahu wastabaqal baba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha ladal bab me ya faru a lokacin qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw 'adhabun aleem wato a lokacin da wannan mata matar Azizu Misir ta nemi annabi Yusuf ya zina da ita Allahu akbar ta sha ado ta sha kwalliya radau madau ga jambaki ga hoda ga gazar ga fankeke ga barbada kumatu ga dangwala goshi ga jagira ga Allahu akbar ga ta kyakkyawa ko san dama manyan kasa ba su auren mummuna sai sun zaba ga ta a gidan sarauta ga hutu ga kwanciyar hankali tace zina da ita amma yace ma'azallah Allahu akbar wato son sa ya riga shi ga zuciyarta ta kura wa annabi Yusuf ido tana kallon shi tace Yusuf da kyan fuska kake yace haka za sawarani rabbi haka ubangiji na ya suranta ni ba kokari na bane in ha fuskata ta baki sha'awa ki gode wa Allah ki masa biyayya shi da ya halice ni shi ya kamata ki girmama ni kan ba wata gudunmuwa da na bayar a ciki aikin Allah ne Yusuf hancin ka yana da kyau yace kin ga dukkan hancin nan na wata ran cikin kasa za a binne ni ya sabda kansa kasa tace Yusuf ka daga kai ka kalle ni mana yace ina jin tsoron in daga kai in kalle ki Allah ya tare da maka hora na tashi alkiyama ta matsa kusa da shi ya ja da baya tace haba Yusuf ina matsawa kusa da kai kai kuma kana ja da baya yace na ja baya ne domin na matsa kusa da ubangiji na kai da ya ga fa abin ba zai yiwu ba ko sai ita mace hatsari ce ita maganin ta kawai baka kusa karka dauka kana da karfin imani wai kai ustaz ne karka yadda daga kai sai ita akwai hatsari yanzu ne zaka jilmiyar da kanka ko kai malami ne irin kana karantar da mata ilimi ko fatawa za ta maka karka yadda daga kai sai ita ba matarka ba ba kanwarka ba ba yayarka ba ba uwarka ba ba kanwar uwarka ba daga kai sai ita karka yadda da wannan a samu wata wai wai kai kana da karfin imani wallahi karka sai ta jefa kanka alwa akramaka Allah fatawashi hadisin ne ban gane ba yana cikin bulugu wa hadisin ne bata gane ba a cikin bulugu daka mata tsawa ka ce kira wata tukunna annabi Yusuf da ya gafa abin ba zai ba sai fita da gudu kafa mai na ciban baki ba ya isa kofar daki ta iso inda yake ya kama kofa ta kama rigarsa ta baya
ya ja kofa ta ja kofa ta bude rigarsa ta yage wa alfa ya sayyid halad albab sai aka samu shugaban matar sayyida haka ce shugabanta wane ne shugabanta da aka samu a wuri oganta wane ne ogan mijin ne aka samu a kofar gida to kuma sai aka yi wato apply automatic brake sai kuma aka taka burki shi ya taka burki ita ma ta sai kuma ana shekara wannan lokaci menene muhalli shahid wato qur'ani ya kira mijin mata da me da oganta to ke amarya ana so ki dauki mai gida a matsayin oga ne shine ulul amri a cikin gida ki zama mai biyayya ga mai gida abinda yake so a yi ki matukar bai saba wa shari'a ba abinda ya hana ki bari matukar bai saba wa shari'a ba ki zama mai cikakkiyar biyayya zuwa ga mai gida to wallahi karshe sai kin mallake shi har ƴan uwa da dangi su rinka cewa ta mallake shi ya zama dan kalata ce alhali kuma tsabar biyayya da ake masa ne gida lafiya lafiya ga biyayya ga kwalliya ga ado ga kanshin turare ga jambaki ga sallama ga kiraa ga salati ga manzo ga hailala ga haukala ga to dan me shi ba bane zama dan kalata ce ba sai ya taba maki shi ko ba maki kai hanyar da ake bi a samu kan mai gida kenan ki zama mai kyautata masa ki zama mai masa biyayya to amma shi ba ana so ya huda da matarsa a matsayinta ta yarinyar gida bane shine oga shi ba haka ake so ba wai ana so wato ya zama master sabar relationship bane master stroke sabar relationship shi ba abin da ake bukata yi ba kenan shi kuma ana so ya rike amarya ne a matsayin me a matsayin abokiya ake bukata ya rike ta shi yasa duk inda Allah ya jingina mata zuwa ga miji a Qur'ani mai girma a matsayin abokiya yake jingina ta ba a matsayin baiwa ko yarinyar gida ba shi an jingina shi a matsayin oga amma ita sai a jingina masa ita a matsayin me a matsayin abokiya ya zaka ka samu wannan Allah ya ce yauma yafiru al-mar'u min akhihi yauma yafiru al-mar'u min akhihi sai aka ce me wa ummihi wa abi sai aka ce me wa sahibatihi wa bani to sai ka koma wa nuri Allah ya ce yubassarunahum يبصرونهم نعم يود المجرم يومئذ لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه سيكتمي وصاحبته وأخيه تبرستم على رمى كنت أتنقل سيكتمي يوم يفر المرء من وأمه وصاحبته واتش صاحبته أبوكي واتش أبوكي kun ga da za a jingina mata zuwa ga miji sai aka kira ta da me abokiya can ma sai aka ce wa sahibatihi aki wacece sahibatihi wacece abokiyarsa mata kai kuma miji abinda ake so ka rike mata a matsayin abokiya wa ake cewa aboki shine wanda wato in ya shiga damuwa ka shiga damuwa ya baka shawara ka bashi shawara ku yi wasa tare a yi fira tare a ɗaiɗaya juna kewa abinda ake bukata kenan yana daga dakikanci da jahilci na mazaje da dama wai shi karatun shedan da aka koya masa wai kada ya sake wa matarsa fuska wai in ya sake mata fuska za ta rera shi saboda haka duk sanda zai shigo cikin gida sai ya sha mur ya murtuke fuska ya yi fuska shanu ya abusan kamdarira in zai shiga cikin gida ya gyara murya kaji sai ka ce wani zaki kowace sai ga mata malam ana ta karo da juna ana dauke kujera ana gayenan naku gaye wannan aka baka takarda da biro kalisi ya huta ka sa hadisi ne shi a ciki ba haka musulunci yace a zauna da mata ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi tsere tsere da matansa har tsere tsere yake yi a jalayi sun yi tsere tsere da Aisha radiyallahu anha aka jalayi okay on your marks on your marks get ready Aisha radiyallahu anha ta wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yace ba damuwa sai da ya bari ta wuce kadaki yace yau ma a kara da aka yanka da gudu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta Aisha ran da ta wuce annabi ta yi dariya har ta gaji saboda murna
da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta ya murmushi ya kalle ta yace hazihi bitil da muna 10 yanzu 1 zama aure irin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da matan shi annabi yakan yi wanka da matan shi karanta bulugul maram duk hadisan da aka samu na wankan janaba annabi daga matan sa aka samu kuma tare suke wanka kai kuna yi wanka da matan ku o ba ku yi ba ku san sunna bace ba karanta bulugul maram ya ba ku ri to dan me ba ku dabba kai annabi kai an ce muku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunnoni sa akwai wacce za ba ta ba dabba ba annabi yayi wanka da wa wata mata in tana ba da labari ta ce muna wanka annabi sai rinka yi da sauri da sauri in na ga ruwan zai kare sai na rinka cewa bi ali ban ma haka ban ma haka a yankan ma da dan nishadi a ciki ya wannan sunna za da bakata kai mutane ba kori za ku da baka wannan sunna za a fara daga gobe duk wanda ka goro daga hannu duk mai mata ya alƙawari ya ce Allahu akbar Allah ma wannan sunna ta samu gindin zama daga yau annabi in na gurgura tace sai mika mashi in zai gurgura tace sai in kura masa ido in ga ina zai gurgura sai daga ya sa bakin shi daidai inda na sa nawa sai ya gurgura tace sai in ji wani dadi ya kama ni kuna cin abinci da matan ku ba ku san sunna ba ce ya wannan sunna ita ma za a daba ka wannan da gaske yake shi Allahu akbar Allah rama wannan sunna mata samu gindin zama a bakori kai ku saurara ku ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sumbanci mata sai yake mata kiss hadisi ingantacce kuna yi wa matan ku wai bai yi saboda ta haifi yaya bakwai wai ta haifi yaya bakwai wai saboda haka wai bai yi mata kiss ba yaya bakwai ko yaya 37 ta haifa hadisi ya tabbata ingantacce annabi idan zai je masallaci sallah Aisha radiyallahu anha tace yaya wala fa masallaci zai je sai ya biyo kusa da ni sai dan mun kiss niyo tace sai ya karisa masallaci idan wanda zai je masallaci yau amarya kiss me kake zamanin ya dawo kai wannan sunan za da baka ku ce Allahu akbar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna wa matansa soyayya da kauna shi yasa sunna ce ka rinka ka cewa matarka kana santa yanzu mu wani saboda ba ta shi ta haifi yaya bakwai ko tara ko ba zai iya ce mata yana santa ba kunya yake ji ba ka san da take budurwa haka nan ba kunya ga jawo ga daga jawo wando amma je kofar gewo su ya sallama ta fito tace ya tace wallahi abin nan ni kin ganni na ganki dai kin wuce kuma sai naga kin yi wallahi ina rutsa ido na ma ke nake gani ko barci nake mafarkin ki nake yi kuma kin gani nan asali na manomi albasa ne da dankali kuma ina kiwon tattabaru wai mai zo ta tsufa ba zai iya ce mata yana santa ba hadisi ne ingantacce ka cewa amarya I love you hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yace duk wanda kake so ka gaya mashi kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hira da matarsa akwai wani aboki na wato yana burge ni nakan bada misali da shi yayan su da matarsa wato hudu haka nan ko biyar yayan su amma ta in ya bushi iska sai yace yau ina so mu fira da irin firar da nake yi da kai idan na je gidan ku sallah kina budurwa ina neman ki da aure shikenan sai a shimfida tabar ma a tsakar gida a dan aje ruwa a kwanon sha shikenan ita kuma tana cikin daki ta sha ado ta sha kwalliya ta kashe dauri dan kwalin ya kalli kudu maso arewa shikenan shi kuma sai ya zauna a kan barma sai ya kira wani dan su babba sai ya ce shiga dakin nan ka ce wa cike ciki ana sallama shikenan yaro shi bai san me ake yi ba sai ya zo ya shigo ciki sai ya ce wai ana sallama tace to kaje ka ce ina zuwa to shikenan sai ka dan fito da dan rangwada rangwada ita dan zauna sai ka dan bada baya haka wai kunya take ji wato abin cikin nishadi da ban sha'awa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaunawa da matansa yayi fira da su ya ɗebe musu kewa ku karanta hadisin ummu zar wanda yake cikin sahihul bukhari
hadisi ne ingantacce, hadisin yana da rijista a Bukhari, hadisin yana da rijista a Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya zauna da Aisha radiyallahu anha yana fira da ita. Aisha tana bada labari, labarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mata, yake ce mata ijtama'a 11 niswatin fi madinatin fata'ahadna wa ta'aqadna ala alla yaktumna min akhbar azwajihin shay'a. Qalat ulahunna zawji lahmu jabalin gathu ala ra'si jabalin la sahala fayurtaqa wa la samina fayuntakal. Qalat thaniya zawji la abusu kabarahu inni akhafu alla adharahu إن أذكره أذكر أجره وبجره. قالت الثالثة زوجي على شنك إن عندك أدلك وإن أسكت أهلك. قالت الرابعة زوجي كليلة هامة لا حرة ولا قرة ولا مخافة ولا سعامة. قالت الخامسة زوجي إن دخل فهدى وإن خرج أسدى ولا يسأل عما أهدى. قالت السادسة زوجي إن أكل لفة وإن شرب اشتفى وإن ابتجى التفى ولا يولج الكفى ليعلم البصى. قالت السابعة زوجي قياياون أو أياياون أبقى كل داء له داء شجك أو فلك أو جمع كل لك. قالت الثامنة زوجي المس مس أرنب والريه ريه زرنب. قالت التاسعة زوجي رفيع العماد طويل النجاد كثير الرماد قريب البيت من الناد. قالت العاشرة زوجي أبو مالك وما أبو مالك أبو مالك خير من ذلك له إبل كثيرات المبارك قليلات المساره إذا سمعنا صوت المزهر أيكن عنهن هوالك. قالت الحادية عشرة زوجي أبو زرع وما أبو زرع أناس من خلي أذني وملأني شهم عبدي وبجهني فبجل إلي نفسي وجلني في أهل جنامة فجعلني في أهلي وجلني في أهل جنابة بشكل فجعلني من أهل عديد ودائس ومنكر فعنده أقول فلا أقبى وعشرة فأتقمى وأركب فأتشبى. أم أبي زرع وما أم أبي زرع أقومها رباه وبيتها فساه. ابن أبي زرع وما ابن أبي زرع مسجوه كمسل شدبة ويشبعه من ذراع الجفرة. بنت أبي زرع وما بنت أبي زرع طو أبيها فلا أمها ومن شفائها وجوز جارتها. جارية أبي زرع وما جارية أبي زرع لا تبص كبر لا تبصيفة ولا تنكس ميراتا لا تنكيفة. قالت كرجع أبو زرع ذات يوم فوجد امرأة معها ولدان كالفهدين يلعبان برمانتين فدلكني وتزوج بها فتزوجت بعده رجلا سريا أكل سريا وركب قطية وأفاد علي نعمه هداني من كل رائحة زوجة ولو جمعت كل ما أعطاني ما بلغ أفقر عانية أبي زرع. قالت عائشة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا لك كأبي زرع لأم زرع. وفي رواية أنا لك كأبي زرع لأم زرع إلا أن أبا زرع طلقها وأنا لا أطلق. قالت عائشة فقلت بل أنت خير من لي أبي زرع لأم زرع يا رسول الله. رواه البخاري ومسلم. Wannan hadisin wa ke fiye da wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fiye da amarya. Ku saurara ku ji. Aisha tace Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da ni yana ban labari muna fira. Yace wasu mata guda 11 suka taru a wata alƙarya, suka taru wato suna fira, suka yi alƙawari tsakanin su kowa ta faɗi halin mijinta ka taboi. Kusan mata suna da wani abu in suka haɗu su kaɗai suna fira, kai kana kusa ba su sani ba, to za ka sha mamaki. Wannan ustaziyar in ta ɓantaro magana sai ka rantse da Allah ba ita ta faɗa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Aka ce kowace ta ba da labarin mijinta kuma kada ta ɓoye. Sai ta farko ta fara, aka ce ya mijinki yake? Sai ta ce zawji lahamu jamalin gassu, mijina naman tsohon raƙumi ne. Ya naman tsohon raƙumi ne. Zawji lahamu jamalin gassu, ta ce mijina naman tsohon raƙumi ne, kuma naman tsohon raƙumi ala rasi jamal wanda aka ɗaura kan dutse. Dutsen la sahala fayurtaqa, ba mai sauƙin hawa ba ne. Balle ka ce to bari dai duk da naman tsohon raƙumi ne tun da ba wahala hawa, bari ya hawa ya ɗauko.
tace wala samina fa yuntakal shi kuma naman ba mai mai ko bane balanta nakace bari ka shawu ya ko ni tsiya tsiya kaje ka dauko kai ya miji na ta yake yaya dan kan kamo ne dan kakam kakam kam shi yasa yan bidiya idan suna aure ran da aka dauko amarya ya dan za a zagi miji yan kawo amarya a zagi uwan miji a zagi uban miji kai Allah ka raba mu da yar bidiya da ba sai a samu ta tsohuwa gaba tana badawa sauran mata ba su da ansa tana tauri ya ci tauri tauri kiki uwar miji da tauri tauri kiki uban miji ta ji uban miji ba da tauri Allah ka raba mu da wannan yar bidiya sai aka ce to kin shiga uku mata da ta auri marowaci sai dai a taimata addu'a gashi da wadata amma ba zai iya ciyar da iyalansa abincin da ya kamata ba gashi da wadata ba zai iya siya musu tufafin da ya kamata ba gashi da wadata yayansa a wulakance kullun yayansa sai an koro su daga makarantar islamiyya ga kudi kuma yana da su ba bai da su ba ba ilimin hannun kirki kai aka ce to ke mun ji aka ce ke fa ta biyu tace zauji la abu su kabarahu tace miji na labarin sa ba zai faɗu ba gaskiyar magana me yasa tace yana azkuru idan har zai ambaci wani abu a kansa to da yan biyu dole za a ambata azkuru ujrahu wa bujrahu ko dai na ambacin mummunan halin shi na boye ko mummunan halin shi na bayyana ba sai alkhairin da zan iya ambata ba taifa ko ta shiga uku ta shiga uku aka ce ke fata uku ya labarin mijinki tace ai ku rutadi kuke yi bala'i sai mai gida tace zauji al-ashannak al-ashannak wato mai mummunan hali tace shi matsalar sa in an diku dallak idan nayi magana akan haƙina ya sake ni wa in askutu allak idan nayi shiru ban yi magana ba kuma ya mai da ni kamar wata rata yayya ba haƙina da zai bani aka ce ke ma kin shiga bala'i aka ce ke fata hudu tace ani alhamdulillah aka ce ya mai gida yake tace zauji kalaili tihama miji na kaman garin tihama da daddare ya garin tihama yake da daddare la harra wala qarra ba sanyi mai cutarwa ba zafi mai cutarwa kun gane me take nufi akwai mijin da yayi sanyi da yawa sanyi sai ya kawo matsala tarbiyyar yara ba zai iya ba matsalar gida ba zai iya warorewa ba in ma an aure da yasa rikici ya taso da an same shi kofar gida ya ce to maganar wa maganar larai ce to ku shiga cikin gida ku samu hajiya maganar mata ta mata ce sauna kira mani shashasha in ga saka rai ku taho tare wai maganar mata ta mata ce kun ga wannan ai karra yayi sanyi da ya wani kuma shi kuma dan bala'i ne bala'i ya wuce hankali yaya bala'i mata bala'i surukai bala'i makwabta bala'i shi kuma zafi ne yayi ko ban yawa ba tace to ita mijinta la harra wala qarra bai yi zafi da yawa ba bai yi sanyi da yawa ba tace wala makafata wala sa'amata idan mai gida ya shigo cikin gida gabanki ba zai fadi ba akwai mata da miji ya shigo cikin gida gaban ta na faduwa ko babu tace ita miji ta ba haka yake ba wala makafata tace wala sa'amata idan kana firo ba mai gida ko ba za ka gaji ba wallahi gashi da iya bada labari inda ya dawo gida abubuwan da suka faru a kasuwa da ni ban gani ba ya bani labari na ji dadi wallahi sai mu kai karfe wala sa'amata ke aka ce to ke kin gama lafiya ke fa ta biyar tace a ai duk wannan tadi take miji sai mai gida Allahu akbar tace zauji tace miji na tace inda khalafa hida in ya shigo cikin gida sai ya zama fahadu in ya shigo cikin gida sai ya zama me inda kala in ya shigo cikin gida fahida sai ya zama fahadu me ake cewa fahad abin da ake cewa fahadu shine dan matashin zaki ya matashin zaki yake shi matashin zaki yana da abu guda biyu abu na farko bai da tashi hankali sai ka same shi a kwance yana bacci sai ka shafa bayansa ba zai tada maka hankali ba zai rikita anguwa ba in ya shigo cikin gida lafiya lafiya inda kala fahida sibba ta biyu da matashin zaki yake da ita shine yana da kokarin jima'i mai gida gashi ba ta da hankali amma kuma lafiya lafiya zai biya bukata wurjan jan masha Allah barakallah kace to amma ba nan mai gida zai baki mamaki ba wa in karaja
amma in ya fita waje cikin mazaje ɗan uwansa a tida sai ya zama gawurtaccen zaki ba wanda ya sai ya shagaba sa ba wanda ka taba shi ka ga bala'i in ya je kofar gida kaza auren sa suke shakka su kana taba shi ya dunkula hannu wam blow to shi wani mai gida aka sai haka ne in ya shiga cikin gida ya ta bala'i da mata amma idan ya zo kofar gida ya dunguri goshin sa ya ce Allah ya isa ka ji batsi a ciwa amma a cikin gida ba a cikin gida kuma ya taɓa mata bala'i ta ce inda kala fahida wa in ka raja afida ta ce to ba nan mai gida zai burge ki ba wala yas'alu amma ahida duk abin da kika saba yi mashi dan wata ran larura ta saba ki ba ba zai tada miki hankali ba wala yas'alu amma ahida kira kullun kina gyara gado sai zai samu baki gyara ba sai ya baki uzuri kullun kina gama abinci kan lokaci ran nan larura ta saba ki gama kan lokaci ba zai tada miki hankali ba kullun kina yin miya barkono bai yawa ba ran nan sai hannu ya zarce barkono yayi yawa ba zai rikita gida ba kullun zai zo samu gida kwaskwas ranna aiki ya miki yawa baki samu daman sharewa ba ba zai rikita miki lissafi ba kullun kina zuba masa ruwa a buta ranna sai ya zo ya samu buta ba ruwa ba zai yi kabala ko sai wani zuwa zai kullun fa ana zuba ruwa a buta ranna kai ya zo ya daga bai jiwa ba sai ya fara huci wani irin shakiyanci ne a ce ya dawo buta ta a ce ba ruwa Allahu akbar wa buta sai a ce ba ruwa ciki wannan buta ta ka Allah ya tsine mata inda ita za ta kawo mutuwar aure a cikin gida wani fanya fa sata sai ya tafi matar da buta wata na wanke wanke sai ta ji an kai mata jifa da buta ko ba ta zuba ruwa a butar ba kai akwai sakar karu a duniya Allah ka shirye mana da irin waɗannan mazaje ta shida ku saurara ku ji aka ce kefa ta ce gaskiya ni mai gida akwai matsala aka ce ya mai gida yake ta ce zauji mijina in a kala lappa da yadda kika cika masa tuwo kwano da tuwo lappa zai cinye shi gaba daya akwai duri akwai jan girki in a kala lappa ke ta ce wa in shariba idan ya zo sha kuma duk yadda kika taya kwano da ruwa ishi tabbasa ya share shi gaba daya ta ce to ba dan zai baki haushi ba sai kin cika masa kwano da tuwo ya cinye ruwa kula da ya shanye waina da ja idan ya zo kwanciya kan gado kuma il tappa sai ya jawo mafisa ya lullubu ya taimaki gwarfi na tsakar dare completely useless and hopeless ya cinye tuwo kuma ya zo yana ta gwarfi a kan gado bai sa akwai wani assignment da duty a lokacin da ya kamata yi ba ta ce wala yulijul kaffa ba zai mazuro hannunsa kusa da ke ba li alama albasa domin ya gane kina da bukatar mai gida a wannan lokacin ko baki da bukatar shi akwai sha'awa tare da ke ko babu shi ba sauraron ki ya shari tuwo ya ta gwarfi a kan gado wannan mata shiga uku aka ce kefa ta bakwai ta ce zauji ta ce mijina ta ce gayya ya'un irin murɗaɗɗun mazajen nan ne majahulul hali kun san akwai murɗaɗɗu a cikin mazaje gayya ya'un kenan shi kawai katon azalimi ne tace shajjaki aw sallaki aw jama'a kullal laki a wata ruwayar tace in ma zahatihi sallaki inda zai baki haushi wai ke kin zo wai wai ke ga mai gida bari ki dan masa wasa in ma zahatihi wai kin dan tsokane shi da wasa haka a cikin gida ne dan wasan mai gida da amarya din nan fallaki sai fallaki da mali fallaki kenan a wata ruwayar tace shajjaki ya ji baki ciwo aka aw fallaki ko ya fallaki da mali au jama'a kullal laki ko ma duka biyu ki samu ga mari sannan ya hada ki da bango aka ce ke ma kin shiga uku aka ce ke baka takwas sai ce ani mai gida lafiya tace zauji am masu masu arnabin warrihu rihu zarnabi ba za ka tashi nan ba sai ka fara mana ina kake al masu masu arnabin warrihu rihu zarnabi tace ni mijina wato dan gaye ne dan kwalisa ne wato wanka akai akai saboda haka jikinsa shiny yake walƙiya ne in kika taba jikinsa sai ki ji kaman bayan zomo kika shafa warrihu rihu zarnabin duk sanda kika matso kusa da shi kuma ƙanshin turare zaki rinka ji yana tashi mazaje ku saurara ku mazaje da dama cikin ku ba su san cewa maza suna son miji dan gaye ba
shi yasa mata suna son miji dan gaye ba shi yasa kullun sai ku ta zagin mata wai ba sa kulliya sai za su je anguwa to kai sai zaka je ina kake kulliya da Allah ka kan tashi a gida ka shawanka ka samu jambar ka mai kyau ka sa ka karya hularka ka aje ta sitin yadda Allah ranman nan ya aje ka taje gemu da saje cip cip kamar na Allah ranman nan amarya tace ila ina tazhab ya zawji alhabib idan zaka je ra'aytuka musta'idda naga kai shiri kace ba inda zan ji amarya wannan kulliyar taki ce ke kare ki kalle ni ki ban makin iyakar ta kenan ta kalle ka in ta ga dama ta baka good ko very good ko ta baka merit ko ta baka excellent ko ta baka distinction kada yi haka kai baka fesa turare baka wanka baka wanki in zaka je office ka sani gaka mai kyau kana dawa gida ka cire ta ka dauko ta tsohuwar jallabiyar ta kai shekara tara sai ka sa daga je ran wando sai kai wani rabaji a cikin gida ba yadda zata kalle ka da shawar ka ka je kasuwar kawai kai kasuwanci kai bidig bidig kai dukun dukun kai dawan dawan ka dawo ba za ka yi wanka ba ka ce ita kuma ta wanka ta shafa tulare ta shafa hoda ta shafa jambaki ta zo ta rungume ka ka mata adalci ka je gona kai zuba kai kura kai datti kai dauda kai jagab jagab ka dawo ka ki yin wanka ka ce ita kuma ta sha wanka ta kashe dauri ta zo ta rungume ka ka mata adalci ka bar kafarka duk faso akwai kana ta yaga mata zanin gado akwai wanda ba kadangare zai zo da gudu a kafarsa sai ya samu babakar siyasa a diddigarsa zai samu ramin da zai iya shiga buya kana ta keta mata bishir a kowace rana saboda kuma wai kai aina kuwa koyo wannan sunan ya kuwa halin sunna ba ku san annabi ku dan gaye bane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha radiyallahu anha tace annabi yana cikin itikafi itikafi yake a masallaci da Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid yace tilka hududullah tilka hududullah fala taqrabuha sai Allah ya ce mai kadhalika yubayyinullahu lin-nasi la'allahum yatakun Allah madaukin sarki yace wala tubashiruhunna karku yi mubashara da mata ku jima'i da su wa antum akifuna fil masajid kuna itikafi a masallaci kenan mai itikafi zai kwanta da matar shi to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana itikafi kaga bai da bukatar mace amma duk da haka Aisha radiyallahu anha taje sai annabi ya miko min kansa ta kofa ko ta window ni ina daga cikin daki in ya miko min kan tace sai in wanke masa kan na shafa masa kai mai na taje masa kansa yayi kifkif sannan ya sake komawa cikin masallaci ya zauna ya fuskanci alƙibla yana subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kenan miji ta dan gaye ne ko ba dan gaye bane ku ce allahu akbar allahu akbar ولو انهم فعلوا ما يعظون به لكان خيرا لهم واشد تثبيتا ولو انهم فعلوا ما يعظون به لكان خيرا لهم واشد تثبيتا لله زي باكو راوي في يكي دوابي لا اتيناهم من لدنا اجرا عظيما ماذا قال موسى الشيء على لما لهديناهم صراطا مستقيما كتابه مسك كتابه مسك وفي ذلك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون التكبير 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 سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته